Dan auta. Yo to baban naka ma an kawo masa dan wake ya kici. Kai me da ka ci mai gida? Allah ya yi maka haukan nan. Ka duba a haukan nan mai gida da abin arziki kake yanzu nawa. Kai Allah shi ya irin mutanen arziki da suka dinga aiko mana kuɗi. Wai wa na gai. Za ka ci dan waken? Mai gida? Uwar ɗan wake zan ci. Na ce uwar ɗan wake zan ci. Allah ba da haƙuri nan. Allah ka. Ya tuban su ɗan waken. Ɗan waken ya tuban sa wannan kirkiro ɗan wake ma ya tuban sa. Wanda ya haɗa ɗan waken da kayan ɗan waken da kwaɓan ɗan waken da tukunya ɗan waken da ruwan ɗan waken da abin samun ɗan waken da kwanan da aka zubo ɗan waken da yaji. Oh Allah rufa asiri duka jama'a sun samu zagi saboda Allah da Annabi ka duba dinnan nan na naka dinnan nan naka da ake yi amma dan uwanka mai kwano yana cikin guri bai zo ba saboda irin haka ka tafi ya an ka raban wana nan yana fatan sun to bai rike mata ba ma Masifa Allah ya yi mana musiba Masifa a'a ku ne a tafe su wanda ma'ancin na uban nake kutuban suka ta kore nake kutuban na kutuban bura uban kutuban bura uban ku a kuke sallama kutuban bura Allah ba ku hawan ku kun san bai dan kutuban ku a kuke sallama dan bura uban ku kuke sallama dan kun san hali da man hali ba ka ta kantar da hali wa yake wa sallama ku hakuri aikin sarka ban ya hauka haka yake kamar ake wa sallama dan uban ku dan da uban ku a kuke sallama dan uban ku dan wa kai ne mai daran wai ku ji wannan ba ni ne uban ku ba kace ba ni ne uban ku dan uban ku ka duniyan nan gaba shi jiwa madina waye gaban uba ni ba dan ku tuba uban ba ko da gaba duniya sai ni dan uban ku anan dai Allah anan dai sai ni dan uban ku wato ka ta kore abinda za a yi addu'a za ka yi masa sannan haji a gida wanzan ne to wanzan ne wanzan Allah sarki wanzan na to madalla na gode fa wanzan na gode fa dan kuma bura ubanka na gode dan bura uba shege na gode menene ne ka tu bura ubanka ka tu barka na gode shege dan iska Allah ya tsine mu Allah ya tsine mu amin a ya tsine ma dai ka dan iska ya tsine ma dai ina zo amu dan ubanka mai kake yi ne amu sarkin garin kake so ba yau na soki amin Allah ba shi abu ka ta kore tashi mutum Allah ya sauke Allah ya bashi lafiya amin Allah ya bawa uwar ku sauki Allah ya bashi lafiya Allah ya bawa uwar ku sauki Allah ya bawa uwar ku sauki dan uwar ku shegu yan iska domin wannan dan uban ku ba da kike dan uban ku ai ko ya ce ma ka ta kore na daina faɗa hai Allah ya tsine wanda yake yanya dan uwan ku an ce mai wannan lada kike samu wallahi ni ko ya bar lada uwa ka ce Allah ya baka lafiya lada uwa ka ce take raba lada soke nake ka waka sai na zo yi ma gyaran fuska ka gyara uwaka ka tuba bura ubanka daman irin wannan maganan dan haka ma ya na Alhaji Adam Ewa ya ce min shi da ai zaman aure ban na faɗa ni ko rufe ni za ka yi da duka wallahi ba ni sai ma san tsine miki shege ya tsinan yayin Allah tsine na gode mai gida Allah ka sauki da sai zo ka shiga da dan waken nan kaji Allah ya rufa asiri kaga irin mutum da yau kai je ka Allah dan jinka shegu kai